Ita shigar mutunci tana iya sawa a girmama ka kuma daraja ka ko'ina a idon al'umma. Kuma sannan ita suturar mutunci tana iya sawa a bawa mutum aure, saboda ita sutura cikar kamala ce, kuma sannan babu wanda zai raina ka. Bai kamata kina ƴar musulma ki zama mara kunya ba. Idan baki ji kunyar ɓatawa zuri'arki suna ba, ya kamata ki ga girman Allah. Addinin musulunci ya shar'anta hukunce-hukunce da ƙa'idoji gami da tufafi ne domin ya kiyaye ɗan adam daga faɗawa cikin annobar alfasha, wadda take kaiwa zuwa ga gurɓata wanzuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Irin wannan tsarin da shari'a ta ajiye yana cikin manyan abubuwan da suka bambance tsakanin mutane da Allah ya karrama da kuma rayuwar dabbobi da suke yin abin da suka ga dama. Shi yasa a auladus salihun muke muhimmantar da tarbiyyar yara, saboda ɗaya ne daga cikin wajiban da ke kan iyaye. To amma fa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'mini, tunatarwa na amfanar mu'minai ne.